ministan musanna mai gida mai kabawa. Ubangiji ya dora ka gwamna sadauki da dija wanda bai taba cin haƙƙin ƙasa ba. La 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 ne. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai gari ne ya sanarwa ya ce mu to ana kiran. To ubangiji Allah ya sa lafiya. Kuma da wuya mai gari shi aika a kire mu. Kiran na hoye zambanza. Man ga dan Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mudi. Dan gwari me kada da tunan. dan gwari ya kokari. Kai ma an cira ka tunan. Wallahi to ka san kiran mai gari fa bai zama banza. Babu ga Allah sa alheri ne. Allah sa alheri ne. Amin. Ka san shi mai gari ya cira alheri ne. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dan tullo tunan. An tullo kwana biyu. Lahiya ya da mana. Wallahi alhamdulillah. To ina can kasuwa wurin saye na sai ni ji ana sanarwar mai gari na baɗan. Kware ko. To ka san kuma mai garin ga mutuna arziki. Ba sha ciran banza. Allah ya sa abin na. Amin. Ka san mun ta mai kai kuka mun ta kai mai kuka. Allah dai ka cece mu. Amin egwa. Kai ga mai gari. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Dan kai dade. Bismillah Allah. Dan kai dade ya gida. Jama'a kun iso? Mun iso ran kai dade. To dama abin da ya sani ce ku taho. To Har ka gata ta kiwon lahiya. gaskiya. Ka san shekaran jiya an ce baka da lahiya. Wallahi wanda ran kai dade. Ka kamu da amai da zawo. Kware ko. Kama azama mutuwa Wallahi. Ika na ko da aka kai ran kai ba sai da nake ba. Ai hanga Wallahi ran kai dade. To Ina tashi sai na ce matata shin nawa haka shi. Boye Allah. Sai na ce ai mai girma minista. yawwa. Ai shi ya tura magunguna ce a taimaka mana. Ministan shari'a. Kware ku. Da duk aka amai da zawon ga Kwarai. ya ba su gudunmuwa. Wallahi duk faɗin jihar Kano. Kuma malaman kiwon lahiya suna haɗin cewa lallai an biya. Tabbas. gaskiya Gaskiya wannan. suna kowa na gani. Sai dai mu yi godiya ga mai Kwarai. girma gwamna Kware ku. da mai girma minista. Alhamdulillah. Allah ya sa musu albarka. Amin. Kuma da amma ni ina so in muku bayani. Muna roƙon Allah. Wagga siyasa da ta yi. Dama mun haɗa mai girma ministan Allah ya shiga hankuri shi taho. Gaskiya. Mulki ya gare shi. Wallahi kware. In bai girma gwamnati daga. Ya ragaman mulki shiga da shi. Wallahi gaskiya. Harkar kiyon lahiya. Kware ku. Harkar ruwa. Kware. Harkar gona. Kware. Minista ya rike. Wallahi. Kai hakiyo awaki ya ba matanmu. Kware ku gashi nan ko Hada harawa ran kai da kyauta? Ni na gani ran da an ba mace akuya a bata harawa kuma a bata dusa Kuma a bata ne naka. Ai ni ran kai daɗe. Babu abin da ni ji daɗi da minista irin makwabcina muna ta wahala da shi wurin wahala ɗiban ruwa. Kullum sai mun ji daɗi. Amma bawan Allah ga to ya aza mana tankin ruwa. Yanzu ya sharbo na da faɗa. Wallahi babu. Akan ruwa. Babu wannan. Ani wanga bawan Allah ya saka mai da alheri. Kuma duk wanda ya ɓace shi Allah ya isa mai. Allah ya isa Ai mai. mu garkuwa te wallahi kwacce shi da shi. Wallahi ba mu raga mai. Ko shi Wallahi ba mu yawa. raga mai. Kware ku. Wallahi. Ko dan gwara ya kasa ya ce inda suka Ai ba ka sani ba na jira ne ka soka. Lokacin muna noma doya dajin mu wallahi ba za ka sa kafa maciji a da tsare ka. Ka gani ko? Amma mai girma ya baka wuta ya baka ruwa. Minista cika malami. To ga malami kutum. Duk wannan jihar Kano ga sai da tutu. Ko ina sai da ya kai shi. Kware ku. Oh, minista Allah ya saka mai da Sannan alheri. maya asibitoci ya aika abin auna lahiyar jikin mutum. Ka san abin da yasa waɗanda a kusa gare su a mutanen arziki. Gaskiya ne. Kaga Bello Tiji Ya ce na. yana tare, Ciyaman Gotomo yana tare, Faruku mai Sudan yana tare, Jambale haɗe ake sannan da Ardo da Hali Jikan Yaya da Cika Bibi. Ka ga daga mutane. Kar ka mance da sarkin katako. Wanda Alhaji Sura